islamu nai wawaga mulati sayyida khadija islamu nai mawaga mulati sayyida khadija mul islamu nai wawaga mulati sayyida khadija masani kafin na fara aiki sai na jibacin ka ya shige ni fasalu alal zikiri in kuntum la ta'lamune ina ma abota sani ina tambaya ku dan yi mun bayani amata ko amaza wane ne ya kai sayyida khadija to salati gummutun khadija mai gidan bayi cikar nubuwa uban dakin imamu hamza sarki mai watsa yan adawa asa alinsa ya tabara cikakku wanda ba su ruwa wannan da ya ce da su harbukum harbi makurar isa da daraja to Ajazabta nake a tambaya a yanzu nai suluki batula sai tuwar halittun Allah ki dade na arzikinki ya dai ummiki zan mawaka alsa innai ki bani maki batula assalam alaiki me sufa irin sufar siraja Allahu kaban sirrin ka dan isar ka sanar mun ko ka dan na furta cikin tarihi na ilimin ka na zan ban kai bato ka kai ni yau zan dan wake sirrikar ka na bayyana ba kamar ta mata da maza sannan na ba da hujja Sheka irin dai wata nai arauda imam kafin nazo ka ce wa sahabban ka su zo su kai ni fada jinin sarki ina bukatar a gidan ku ka kara bani sheda ina kaunar ku bani kaunar makiyin ku a bar ni kar a canja ummul islam nai mawaka mulati sayyida khadija zaki Mala maula ya imam Hussein kofa idan aka ce imam Hussein ruhi na sai ya canja sufa najini turus najini nai laushi numfashi ya safa safa yaya za ai in biya kin kai imam ina cikin fureja daga nan an shafa fata Zainab al-Kubra muje labiba Khalisa alima zahida Fadila mai cika da haiba Radiya wahida muhaddatha asira ya ga daba daba ina kaunar ki sayyida Zainab duk makiyin ki ya budanja Ka dungurungum waye ya biyo ka ne wasi mashiryin shirya kangararru da ba mun da hakar na wasi ina gaunar ka annabin Allah sayyidina baranar rantsi wa billahi alazim kai nake yi wa kauna ka ishe ni haja a cikin lamarin ki ummu zara inde fagiya in take gurki na jijjuya na ta da kura cikin kowa ya gaya mai mu je zuwa ni yanzu za na fara wallahi amata ko amaza babu kamar sayyida khadija kutire mun ahlul kisa'i daga su kowa ku sawo shi ko wane ne ko a wannan sa'i domin kita ce ta fara yi
cewa manzan Allah shigar fana'i din annabi ne baban addini ita babar sa ce da hujja ummul islam mai mawaka mulaki sayyida khadija ita ce ta fara yarda da annabi kafin dandazan sahabu iya wannan in ka bintika za ka san kwatan kwatin ta babu sannan ita ce shugabar dukan wani wanda ya ware rasuluhu suwa suka koya addini ita da da ne suka yi maja ita ce a wajen rainan addinin rabu ta bada dukiyarta sannan ita ce farkon matar annabi da ta bashi zuciyarta a sanda mahaiki ke a cikin kogon yira ɗansa ya kajita ita kadai ce ke shiga ta bashi abincin ruwa ya sha a da'aja a sanda ba musulmi kududan da zan dalili ana tsoron abishi ta bishi a sannan ta yi kolukoli sannan ita ce ta fara sallah da ma'aiki sai imama ali tarin darajar ta ya fi karfin lissafi ummina khadija ta yi imani da shugaba sosai ko yayi ba ta shaka ta bar gida da ƴan uwa sai in wanda ya zo ya daina shirka sannan aurenta da manzon Allah komai ita ce ta saka gabansa da baya ta zare mai ita ta zame wa rasuli eja sayyida khadija ta yi shekara 25 da annabi to ina kamarta bai taba fushi da ita ba bata taba yi da shi ba kaji wata isarta ita ce ta haifu ƴaƴan ma'aiki gaba ɗayan su kun fahimta amma ta yansa babu mai ɗa sai ɗaya a ciki mu kau da ke ja ummul islam mai mawaka mulaki sayyida khadija ita kadai ta haifu salim alin irinta sayyida amina ta haifu batulu nuri bin nuri dole mu bintika mu nuna sannan ita ce mala'iku suka zo gunta suna taya ta murna sannan ita ce da ta yi wa fati gaba ɗaya mustafa ya canja ta yi da khadija shekarar da ta yi wa fati baraku jiya annabi ya kira ta shekarar baƙin ciki annabinmu ya ce mata so nake kusanta irin matsayinta a gun manzon Allah wane mutum halitta a gun Allahuma ba kamar ta mu je duk za na ba ku hujja awwaluna da ku ake sayyida khadija Allah ya yarda da ke ya yarda da ke maulatina bahija mazaje sun nutsa neman matsayin ki a fujaja kuwa ya kasa kai mukamin aiki daya naki ya khadija gaba za na buɗa aiki da me cewa khadija ta taɓa aure duk zan sako a aiki to kafin ma na zo gurin ƙarya ne kowa ya daina raki idan ba kwa ra'ayinta ku bar mu muna ra'ayinta a fi jaja uzuri ne dai na faɗi ma ya Allah ƙaro dubun basira ka ƙara kula da da'irar hufu batul saboda na nazara a cewa sayyida khadija ta amsa mun ta mun bishara a ƙara kula da maulanmu ga alam ga mahadumin khadija ummul islam mai mawaka mulaki sayyida khadija